ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar kallarwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa a wani sabon shirin na Dije Karangiya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda Dije ta kalle shi sama da ƙasa tace, kama gode Allah da har nazo na gyara abinda ka kasa gyarawa da kanka. Idan ka ji tsoron Allah ka rage cin zalunta, shikenan ka taimaki kanka. Ni kaga tafiya ta dan na san darajar aure na, bazan biye maka muna sa'in saba. Tana ƙara fadar haka ta buga tsaki ta wuce abinta. Dimmala ta daga murya tace, nagode Dije, Allah ya biya ki sai kin dawo, mai sallama ko? Dije ta ci gaba da tafiya ba tare da ta jiyo ba ta daga mata hannu tace, lantice kawai tace sai mun dawo Jummala. Suna tafi, lantice na ba ta hakuri akan abin da garbati ya mata. Dije saboda haushin shi kanzin ma bata iya cewa ba, har suka isa gidan inna gambo. Yanayin yanda gamba ta ganta yasa tayi saurin fadin, waye taba min ke Dijen galata? Naga daga zuwan ki far'ar ki ta kau. Dije ta janyo tabarma ta zauna tace, lanti ita ma ta zauna. Bayan sun gaisa ni tace, waini kan gambo yaushe garbati ya koma haka ne? Gamba tace, to ke kuma Dije me ya hada ki da garbati ne? Ko kin manta cewa ke yanzu matar aure ce? Dije ta bata baki tace, ai ni gamba ba ruwa na da tsabgar, shine da yake son shiga mana hanci. Dan wallahi in banda Jummala da baba abinda zai sa in ganshi in yi masa magana, saboda bakar muguntar da yake yi wa Jummala. Dan ya ga ita ba za ta iya ramawa ba. Dan wallahi in ni ce da rai daya zan yi masa rauni. Ta kara maganan tare da bubbuga hannunta tana dukanta, abin ma alaman da gaske take zancanta. Gamba ta yi mata wani kallo tana mara baki tace, to ko ke dince ma me kika isaki? Ballantana ma ni miki addu'ar Allah ya raba ki da wannan munguwan hali irin na Jummala. Ai babu sakaryar yarinya irin wannan yarinya da bata da aiki sai tonawa kanta asiri, saboda a garin nan namu yaushe ne raban mu da wannan abun kunyan da haukan da take yi ne? Ai wallahi ya biya ni ma da ya koya mata hankali, tunda har ita ba mai nufin asiri bace. Dije ta bi gamba da kallo. Dije ta bi gamba da kallo da kallon baki da wannan Dije ta bi gamba da kallon baki san da wannan garin bata san yanda wannan garin bane. Duk wani gefen zuciyarta kuma tana son karin bayani akan zancen nata. Ta sauke ajiyan zuciya tace, ke dai gamba dan kawai baki san cutar, dan kawai baki san irin cutar da yake yi mata bane. Dan ke kanki kin san Jummala babu ruwanta, abin ne mata yawa shi yasa ta kasa hakuri. Gamba ta yi mata wani kallo tace, to kar ka da kunnuwanki da kyau ki ji Jummala san bata kyautawa kanta, saboda halinta na rashin hakuri ne janyo komai. Ina laifin garbati dan ya nemi kwanan aure da ita? Ni bari in kawo miki fura ki sha, yafi min wannan magana mai cike da abin haushin. Dije ta yi tagumi tana ta nana ta kalman kwanan aure a ranta dan kawai ta gano ma'anar shi, amma ta kasa. Cikin zuciyarta tace, to ni kam wani kwanan aure ne kan haka, inda har ake cin zalin mutum? Wai ko dai gamba bata gano abin da nake nufi bane, shi yasa haushin numfashin gamba ne da ta ji numfashin gamba ne a kusa da ita da ta ji yasa ta yi saurin daga tagumin. Tana faɗi, ni fa gamba bana shan fura nan na koshi. Gamba ta maka mata rara tace, ita furan ce yau ba za ki sha ba Dije? Ta lalle birni ya sa kin fara canzawa, yanzu furan da har kokawa muke da ke akanta shine yau za ki ce mun ba za ki sha ba? Har kike watsale shi? To ai in ke ba za ki sha ba, lanti karbi ki sha, tunda na san ke ba za ki ici marmu ba. Gamba tana kokarin mika lanti furan ne Dije ta yi saurin rike kwanan tana turo baki tace, ni dai bani isha dan naga kina kokarin ki canza mana manufa. Gamba ta buge hannunta Dije ta sake rike kwanan tana dariya tace, sai fa na sha. Gamba kafin ki bata, tunda hannun kika yi wa ta yi tun farko. Gamba ta sakar mata tana fadin, in banda ina tsoron ki janyo min asaran fura da kola sabata ba za ki yi ba. Wai me ya janyo shi mijin naki? Wai me yasa shi mijin naki da zai tafi kasar wajen bai tafi da ke ba? Dije ta kai rudayin fura bakinta tana fadin, shakurin minki ko yanzu idan ya dawo tare za mu koma, sakin shekara biyar baki ganni ba, balle har ki min kora da hali. Dan haka ki rubuta ki ajiye, sai kin nemi ganina da kudin ki baki ganni ba.
dan ma ko da zan dawo na koma Baturiya ba za ki gane ni ba. Gamba da dantin suka fashe da dariya cikin dariya gamba ta ce sannu turawa masu jajayen kunnuwa sai dai kuma gashi naki bakake ne. To koya za a kare da Baturiya mai bakin kunnuwa? Haka suka ci gaba da firansu mai cike da barkwanci. Suna dariya har aka aiko kiran lanti daga gidansu. Bayan tafiyan ta ne jita tana wasa da kare tana zani a ƙasa tace gambo wani kan gamba in tambaye ki menene kwanan aure da naji kina fada din nan. Gamba ta yi shiru tana dan na dan lokaci sannan tace yanzu ke baki san kwanan aure ba. Jita tana dariya tace da na sani gamba me zai sa in tambaye ki ko yanzu abin da yasa na tambaye ki dan bana son ya fito a jarabawa mu na Hausa ne. Ko wata rana wata ta tambaye ni na kasa gano amsa. Gamba tace hun yanzu ke baki taba yin kwanan aure ba kike nufi ko yaya? Jita tayi shiru sannan tace to ba mamai. To in ban da ke gamba ina ma na san shi bare in yi. Gamba tayi saurin cewa baki taba kwana daki ɗaya da mijinki ba. Tayi shiru tana nazari sannan tace eh to na taba sau ɗaya lokacin da Hajiya ta matsa min. Naje ɗakin malamin mu na kana amma ni ban san me hakan yake nufi ba. Gamba tace to yanzu ki adana tambayar ki karki ta da kowa sai mijinki idan har Allah ya dawo da shi lafiya. Karki mance ki tambaye shi ki ji menene kwanan auren. Insha Allahu da kanshi zai warware miki zare da abawa. Dan na tabbata shi ya san me hakan yake nufi. Amma fa karki sake ki tambayi kowa sai shi kin ji ko? Jiya ta daga kai cike da rashin fahimta. Inda maganar ta dosa amma har dare bata daina tunanin kalmar kwanan aure ba. In ta coko wannan ta canko wancan har ta gaji ta jefar duka. Duk da taso a ce ta tambayi in na Hasiya amma da ta tuno gargadin da gamba ta yi mata sai ta fasa. Tun cikin daren ranar inna ta fara hada wainar farar shinkafa da Usmani ya siyo daga birni madadin geran da babbai ce a yi da shi. Aiko tun da sassafe ta fara juya wainar jije tana taya ta har suka gama aka bi gida gida da wainar ana raba wa mutane sai san barka suke dan komai gari sai da aka cika masa katon kwano da wainar miya da waino da miyar man shanu aka kai masa gida yana ta godiya. Mutane sai shigowa suke suna wa dije barka da zuwa ana yi wasu inna godiya tsalaba duk da wasu da yawa suna ta gulma. Duk da wasu da yawa gulmaci take kawo su dan su gane wa idansu yanda jije ta koma sai dai yanda take taga yarda su ne sa mutane suka fara ajiye gulmansu dan mafi da mafi akasari masu shigowan sun jinjina yanda dijen ta gayar da su cikin ladabi da biyayya domin shiryuwanta. Uwa uba yanda suka ga jikinta yayi wani kyau ta fara fitowa kamar bakar Baturiya. Kwadan dije biyar a garin sai ga abinci garbati da kanshi yayi sallama har kofar gidansu jijen ya kawo dijen inda jimmala mamaki farranta daga ita har inna saboda ta bata labarin abin da ya faru tsakanin su dan ma tabar renin hankali har da cewa wai dan Allah ta je jimmala tana son ganin ta. Jiya tana ganin inna ta shige ta fice ta kirawo yaron garbati ya baiwa da ya baiwa kwano ya kawo abinci har yayi nisa ta miƙe ta ce kaje ka ce da shi ni ba manyun waciya bace. Yarin ya karba ya tafi ya tsaya ta tsaya sororo tana jiran dawowar shi dan kada ma inna ta ji fadan dan kada ma inna ta ji me ya hada ta da shi. Aikuwa sai ga garbati dike kuguta tana girgiza tace yawa dama ai kai nake jira abincin menene ka kawo min an ce maka ina da yunwa ne ko kuwa? Garbati ya mamarce fuska ya ce na san nayi maki abin da bai kamata ba amma dan Allah ki hakuri wallahi na ji dadin zuwan ki wurin jimmala kin ga yanzu zaman mu muke yi lami lafiya wallahi na gode sosai da kokarin da kika yi min Allah ya biya ki da aljanna. Dije dole ta ajiye makamar rashin kunyanta da ta tanadar masa tace na yafe amma ku bar abincin ku nagode. Tana ƙara fadan haka ta koma gida abin ta garbati bai yi ƙasa a gwiwa ba ya sake nemo yaro ya ƙara aika mata da abincin sannan yayi tafiyar shi zuciyar shi cike da jin haushin mummunar fasaran da yayi mata. Shigan da yaron yayi shi yayi daidai da fitowar inna daga bayi cike da jin mamaki ta bi jije da kallo har yaron ya ajiye kwanan abincin ya fice. Inna za ta yi magana jije ta yi saurin fadin mayar masa da abincin su nayi shine ya dawo da shi. Inna ta bata fuska ta ce ba a mai da hannun kyauta baya ko da ba za ki ci ba sai ki kyautar yafi a ce kin maida. Jije ta miƙe tsaye tana dariya bare ma zan ci abincin jummala ne dan haka bare ma zan ci abincin ai na jimmala ne dan haka zan ci inji
ya girkin ta yake in na tamaka mata harara tace au kina ma so amma shine kika mayar to Allah ya kyauta amma ko ba yanzu ba ki daina mayar da hannun kyauta baya dan wannan yana daga cikin aikin shedan Jide tana wanke hannunta tace insha Allah inna bazan sake ba yanzu ma dan ya gano naji haushin abin da ya min ne Jide ta zauna ta fara cin abincin tana yi tana rawan kai tace inna ko ashe daga sai jimmala ta iya girki inna tayi banza da ita kamar bata ji ta ba har sai da ta gama sannan tace da ita shin wai ke kin fara koyan abincin yan birni ne ko kuwa har yanzu irin namu ne kike yi Jide tana lashe hannunta tace ni fa inna makaranta nake zuwa kuma can muke kwana har sai an yi hutu nake dawowa dan kuma idan na dawo hajiya bata bari in yi wani aikin wahala cewa take wai in huta kafin ƙara girma sai a fara koya min girkin inna tayi shiru sanan tace idan kin koma kin ga ki dinga shiga kitchen kina yi musu dafuwan abinci irin na kina ganin inda suke dafa abincin kinji koda ta ce ki zauna ki huta ki ce da ita kina son ki iya girkin ne sannan ita kanta ki dinga share mata ɗakin ta kina gyara shi tsaf tsaf yanda kika ga ana yi mata Jide ta bata fuska tace to ai tana da mai yi mata gyaran ɗaki har ma da bayin ta duk akwai masu wanke mata kullun inna tace ai idan kin koma ki karbi komai ki dinga yi mata da kanki ki girki ma ki shiga ciki kina ki shiga kina taya ta girkawa dan ki ga yanda take yi Jide ta turo baki tace dan Allah inna ki bari kawai suru ta koya min tunda naga ita ma wata rana tana shiga tana yin girkin idan saurayinta zai zo hira sai dai kuma su fada ta wata katuwar akati suke sanwa a ciki baki ganshi ba da murhun dora girkin abin sha'awa inna har yanzu ma ni ban san yanda ake kunnawa ba saboda wutar lantarki ma naga ake aiki da shi inna tace to kin ga to ki dinga koya kinji ki dinga koya kin ga abincin su daban da namu idan baki iya ba san ba za ki ji dadin zaman cikin su ba kuma kin ga mijin ki dan gayu ne yana buƙatar a ce komai kin iya irin nasu idan kuma ya ga baki iya ba komai ba zai auro wata matar wanda ta iya abubuwa irin nasu kin ga shikenan sai ta karbi mijin ki ta barki baki sake tunda ke baki iya komai ba Jide tai sauri Jide sai shiru sannan tace ai ni inna ko dan rainin hankalin shi ma dole in koya kafin ya dawo amma fa gaskiya in yace zai auro wata bayan niya sun sai na ci uban ta kowa ce ce ta inna ta zaro ido waje tace saboda me ko an ce miki ke kadai ce Allah ya halasta ya zauna da ke to kul kar in ƙara jin irin wannan shin nan gare ki dan jikina yana bani yanda yake dan birnin nan ba zai zauna da ke kadai ba madkar bakin iya komi ba irin na yan birni dan haka idan har kina son ya ga wata ya sake aurowa to ki nutsu da kyau ya ma ki zama yar gayu kamar su ki dinga wanka kamar yanda suke ki iya girki irin nasu ki iya kwalliya irin tasu ke tafiya ma idan kina so zaki iya maida ta irin nasu saboda kawai ki zamo daidai da irin su dan kawai ki kwato wa kanki yanci a gurin mijinki yawan surutu da fadi ba a tambaye ki ba duk ki dena shiru ki dinga shiru sannan ki dinga komai cikin nutsuwa da rawan jiki ba da rawan jiki da kiriniya kamar yanda kike yi ba sannan kar ki yi wasa da ibada kamar yanda kike koya tun a gidan nan idan ma ba hali ki dinga yin idan da hali ki dinga yin azumin litinin da alhamis dan samun nutsuwan zuciya Jide tayi shiru tana wasafa duk abubuwan da inna ta faɗa mata a ranta sai can tayi ajiyan zuciya tace ai inna na fara koyan wasu abubuwa kin ga ko kalliyan garin mu da nake yi a can yanzu duk na daina yi saboda suru ta ce inayi mutane da su gano cewa wai daga ƙauye na fito su raina ni inna tace to ki yi kokari ki koyar abubuwa irin nasu kafin mijinki ya dawo saboda kawai idan ya zo ki masa bazata dan na tabbata ba karamin so yake miki ba inda har ya aure ki a yanda na ganki akwai ɗan mata da yawa cikin birni amma dai ya kalo su ya aure ki Jide ta cire tagumin da take yi ni wallahi sai in ga baya sona kamar malam lawo dan yafi sona shi ne sa ba kusa ba dan dai shi baki ne dan dai biki ga yanda yake ta hararata ba komai nayi gwatsare ni yake yana watsa min harara wata rana ma har duka na yake fa inna tayi saurun fadin ni kaina da na haife ki idan kika kai ni bango wata rana ina dukan ki ko kin manta ne to shikenan
To shikenan dan kin yi laifi na doke ki sai a ce bana son ki. Saboda haka idan kina son ki kwato kanki yanci gare shi dole ki zama mace kamar sauran mata garin ku kafin ya dawo. Inda Halima har ki fi su nutsuwa da kamun kai. Har ma da gayin gaba daya ke ko kiga yanda zai dawo yana lallaba ki dan gaban kowa baya shayin nuna miki matakar soyayya. Saboda kin zama yanda yake so. Sannan kika zamo daidai da yanda ya lissafo miki amma idan kina wannan shirmen me zai sa bai jibge ki ba tunda ke kanki kin san kunnuwanki ba jin magana suke yi ba. Ni sauraro anan zamu da sa'aya sai a wani shirin idan Allah ya